wallahi yanda nake ji na dan na yau karkarfa dan bora uba kaga irin ta ai matsalar dan wiwi kenan ko da nake ka daina san wiwi ka daina ta duk ka barkice kullun surutu da sumbatu to wannan wiwin dan na sha wiwi ai ba wani abu bane dan na sha wiwi ita wiwin nan ba tana mana dangana hanya ba tana da uku ba wani irin garin yanzu ba wani ban yau tun da ke gare na bace wani ne dan renu ma wai bata mare wani bai siffan datti da cido wai kawai ba kin san me na zo wucewa na dan ciccake wiwi na kawai na dan zo na dan bangaje shi na gana so mun renun wawo na so in bige shi da sai da Allah tsohon banza ma tsohon da shi ma an banza ma da shi to haka ne tun da shi ya taba man kai to wallahi yanzu ne me kake to yanzu so nake ne kawai yanzu dai 50,000 nan da dai da muke min alƙawari zaki bani ni dai yanzu kawai ki bani 50 baka ina ta ka to yanzu ya za a yi ne dan baka to yanzu ya za a yi a bani abuna ko sai dan anjima mun gama soyayya ne kware da gaske yawa wanda nake ga mai dan uwarsa dama na ga ma ai zan rike ka uban wace ka mun renin wa ba na ba ka abu ba shi hakuri shi mun renin baba na wada baba Auta Adamu ya riga da ya kashe kaga illan wiwi